Ɗanyen mai da Najeriya ke hakowa ya fuskanci koma baya a watanni biyu a jere tun farkon wannan shekarar. A yayin da ya ragu da ganga biliyan 1,231 a kowace rana a watan Maris. Ƙungiyar hasashen masu tattalin arzikin mai ta ƙasa ce ta bayyana hakan a cikin wani rahoto na kasuwancin mai da ta fitar na watan Afrilun 2024, inda ta bayyana cewa alƙalmar da aka fitar sun nuna cewa Najeriya na samar da ganga biliyan 1,232 a kowace rana a watan Fabrairun nan, amma hakan ya ragu zuwa ganga biliyan 1,231 a kowace rana a watan Maris, wanda ke nuni da koma bayan da aka samu ya kai ganga 91. Kusan mutane miliyan 550 ne a kasashen yammaci da tsakiyar Afirka da suka haɗar da Najeriya da Nijar da Senegal da Benin da Burkina Faso da Cape Verde da Chad da Togo za su yi gwagwarmayar ciyar da kansu a lokacin bazara na watan Yuni zuwa Agustan shekarar 2024, kamar yadda rahotannin watan Maris 2024 na babban kwamitin yaƙi da fari a yankin Sahel ya bayyana. Adadi yana nuna ƙaruwar mutane miliyan 4 a cikin adadin mutanen da ke fama da karancin abinci idan aka kwatanta da hasashen watan Nuwamba shekarar 2023, kuma ya nuna karuwar adadi sau 4 a cikin shekaru 5 da suka gabata. Rahotanni na nuna cewa akwai damuwa matuƙa a arewacin Mali da ke fama da rikici. Idan aka yi kiyasi, mutane 2,600 za su fuskanci matsananciyar yunwa, inda bayanai na baya-bayan nan sun kuma nuna gagarumin sauyi a cikin abubuwan da ke haddasa karancin abinci a yankin fiye da rigingimun da suke faruwa. Wasu rahotanni sun bayyana cewa kimanin kamfanoni 54 ne suka kasa ko kuma suka ki biyan kudaden ribar da ake rabawa ga masu hannun jari a ƙarshen shekara a tsawon shekaru 5 da suka gabata. Bisa tsari, a duk shekara kamfanoni kan rabawa masu hannun jari ribar da aka samu a cikin shekara, amma bayanai na nuni da cewa daga cikin kamfanoni 153 da suke da rajista a ƙasar nan, kimanin 54 ne daga cikinsu ba su biya irin wannan kudade ba ga masu hannun jari tun shekarar 2019, wanda haɗakar kudaden ya zama jari da kamfanonin ke tafiyar da kasuwancinsu. Wannan yana nuni da cewa kashi 34 kenan na kamfanonin da ke Najeriya ne suka ki biya wannan kudade ga masu zuba hannun jarin. Akan haka, masana suka bayar da shawara cewa kafin mai zuba jari ya zuba kudadensa a cikin kamfani, ya kamata ya bincika tarihin kamfanin na biyan masu hannun jari don kada ya yi zaben tumun dare. Sun kuma lura da cewa wasu kamfanonin da gangan suka ki biyan ribar da ake samu ba wai don rashin kuɗi ba. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.